To tun da yana rasa abokanan shira baran yi tafiya ta. A mai suna Ke dakata, ai ta son shira da ke zina kicin kyakkyawa. kamar wata muke da zara. Da wa kenan? Ka sa ido ka dinga lura da safiya mu kama fara. Ke dakata, da wa kuke kama fara? Hanya nuna min zambi. Ke makauniya ce zan nuna miki hanya? Asilar ka nake jan carbi. Ke dakata, kenan ba dan Allah ke jan tarbin bago? Addu'a ta kullum ban yarda a kwace min kai ba. Sai ka ce wata alewa? Mai sona ya so ni da kai, mai kina ya kini da kai. Tunda ka zama ni na zama kai. Da ma ya fi miki. Kyakkyawa Nan ko baki ƙarya ba, ko baki faɗa ba dama ina da masoya. Ko ba ka bane ba? Gaskiya. Ko baki faɗa ba dama ni dan baiwa ne. tauraro na linzami na. Kai? Sai ka ce wata doki?